ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, amadin Allah ƙara ɗaukaka lamba ɗaya. Sakon baban gida na waziri mai hali ɗaya. DAG Sokoto namu ya ce mu faɗi gaskiya. Mu ƙara godiya yau gwamnanmu ya zamo ɗaya. Girman shi na ta ƙaruwa don ya so mu ya bi gaskiya. Muna ta dariya gami da magiya. Faɗin ƙasar gaga zama suke a yau da safiya. Rage na ayyuka kai aka karrama gaba ɗaya. Kafi su juriya baka hayaniya. Mai magana ɗaya mai aƙida ɗaya. Amadu ɗan Alu sarkin yamma baba mai gida. 081 3319 3900. Abdul Samina Mina ɗauke da waƙar taya murna zuwa ga mai girma gwamnan jihar Sokoto na samun lambar yabo a matsayin gwarzon gwamnan shekara. Sai wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Babangida Waziri DAG Sokoto State, wanda ya tallafa ma wannan waƙar Alhaji Usman SBOG. A sha saurare lafiya. Girman ka na ta ƙaruwa, sannan darajar ka na ta lunkuwa. Kafi su ƙoƙari, gwamnan ƙasar ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, amadin Allah ƙara ɗaukaka lamba ɗaya. Girma yana ta ƙaruwa sannan darajar ka na ta ninkuwa. Kafi su ƙoƙari gwamnan ƙasar ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, Amadu Allah ƙara ɗaukaka lamba ɗaya. Kana ta ƙaruwa, sannan darajar ka na ta lunkuwa. Lamba ɗaya. Kafi su ƙoƙari, gwamnan ƙasar ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, amadin Allah ƙara ɗaukaka A duka lamari in zan yi shi rago zan kira. lamba ɗaya. Shi ne yake ruwa Allah shi ka jibbe kankara. Lamba ɗaya. Shi ne ka taimako na ina taho ina bara. Lamba ɗaya. Da shi na dogara Khaliku shi ka bani kariya sarki ɗaya. Kana ta ƙaruwa, sannan darajar ka na ta lunkuwa. Kafi su ƙoƙari gwamna ƙasar ga ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, amadin Allah ƙara ɗaukaka lamba ɗaya. Sallu ala nabi kairullahi da mai gida. Lamba ɗaya. Jikan mu ɗalibi wannan saboda shi akai goda. Lamba ɗaya. Shi ne muke biya don hanyar shi babu gargada. Lamba ɗaya. Mazun da baya shi kun daraja a duka duniya shi ne ɗaya. Kana ta ƙaruwa, sannan darajar ka na ta lunkuwa. Kafi su ƙoƙari gwamna ƙasar ga ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, amadin Allah ƙara ɗaukaka lamba ɗaya. Dare ku al'umma birni shehu ku nake kira. Lamba ɗaya. Manya da kankana birni ƙauyuka da karkara. Lamba ɗaya. Yaron ku ne Abdul mai lakabi da Samina Mina. Lamba ɗaya. Ku bani kunnuwa koyo gwamna zana kariya lamba ɗaya. Kana ta ƙaruwa, sannan darajar ka na ta lunkuwa. Kafi su ƙoƙari gwamna ƙasar ga ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, amadin Allah ƙara ɗaukaka lamba ɗaya. Mu gode rabbana mu sakwata wa mun yi nasara. Lamba ɗaya. Da gwamnatin gwari gwamnati wadda ba ta damfara. Lamba ɗaya. Burin ta ci gaban al'ummar gari da karkara. Lamba ɗaya. Kara ya ko'ina har talakanka ya yi dariya da fariya. Kana ta ƙaruwa, sannan darajar ka na ta lunkuwa. Kafi su ƙoƙari gwamna ƙasar ga ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, amadin Allah ƙara ɗaukaka lamba ɗaya. A shekara ɗaya da kai muke ganin abubuwa. Lamba ɗaya. Har yau kana ta yi kaki kada ka dama sha ruwa. Lamba ɗaya. Na zama zakara 2020
kasar ga ka zamo daya. Murna muke ta yi, Ahmadu Allah ƙara ɗaukaka. Lamba ɗaya, Sokoto mun yaba mamaye yin aiki da hankali. lamba ɗaya, Gwamna gaida giwar aiki taka a hankali. lamba ɗaya, Zuwan ka mai gida yau birninmu na ta kyalkyali. lamba ɗaya, Dole ya ba maka ɗan zagi ka sha gwagwarmaya lamba ɗaya. kana ta ƙaruwa, sannan darajar kana ta lunkuwa. Ka fi su ƙoƙari gwamna kasar ga ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, Ahmadu Allah ƙara ɗaukaka. Lamba ɗaya, Da ma kyawu na ɗa gado uban shi haka ne jiya. lamba ɗaya, Dan halu kake Amadu mun ga shi ka kwaikwaya. lamba ɗaya, A gwamnatin sashi har talakansa ya yi dariya. lamba ɗaya, Baya wala shi ba hasin shi magana ɗaya bai fariya. kana ta ƙaruwa, sannan darajar kana ta lunkuwa. Ka fi su ƙoƙari gwamna kasar ga ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, Ahmadu Allah ƙara ɗaukaka. Lamba ɗaya, Dan cadi mai gida gaida gwani gashin bugun maza. lamba ɗaya, Na hali gagara giwa ke ka jure bangaza. lamba ɗaya, Kana gudunmuwa kun wucewa ne tun da ya gaza. lamba ɗaya, Ni ake fada duk a kasar ga yanzu ba kamar mun jiya. kana ta ƙaruwa, sannan darajar kana ta lunkuwa. Ka fi su ƙoƙari gwamna kasar ga ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, Ahmadu Allah ƙara ɗaukaka. Lamba ɗaya, Mu je baban gida daga waziri ka yi ƙoƙari. lamba ɗaya, Kai ne ka ɗauki nauyin waƙar ga babu jinkiri. lamba ɗaya, Na gwamna ka biya diyejin mu mai ido fari. lamba ɗaya, Ba ka guna guni ba ka kama da yan tirifiri mai juriya. kana ta ƙaruwa, sannan darajar kana ta lunkuwa. Ka fi su ƙoƙari gwamna kasar ga ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, Ahmadu Allah ƙara ɗaukaka. Lamba ɗaya, Yatsa na midiya Nasiru Bazzana yi godiya. lamba ɗaya, Da gwamna mai gida ka wuce duk da yan kaya kaya. lamba ɗaya, Mu gaida Usman amanar dan waziri na taya. lamba ɗaya, Yasri Ujiwa karnan tamu yayi kokari sai godiya. kana ta ƙaruwa, sannan darajar kana ta lunkuwa. Ka fi su kokari gwamna kasar ga ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi, Ahmadu Allah ƙara ɗaukaka. Lamba ɗaya, Girma yana ta karuwa sannan darajar ka na ta ninkuwa. Ka fi su kokari gwamna kasar ga ka zamo ɗaya. Murna muke ta yi Amadu Allah ka